Jama'a masu kallo da saurare, barka mu da warhaka. Sanu mu da sake saduwa a wani sabon shiri mu na Najeriya daya harshe dambam. Shirin Najeriya daya harshe dambam. Shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya koma nan, ya dawo nan, ya duba menene matsalar da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi nan domin mu wale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmarantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa, wanda kowane nurba ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Yamri Hasawa nake jagorantar shirin. To a yau din kamar yadda kun sani aladun shirinmu kowane durba muna iya bakin kokari don ganin mun gayyata kabilu daban-daban a cikin shirinmu. Mu kawo su a nan mu tattauna da su game da tarihin aladunsu da kuma yadda aka yi suke gabatar da al'amuransu a yau da kullum. To a yau din ma na samu gayyata daya daga cikin dan matashi da kuma wani kabila wadda da yake ba su samu dama zuwa ba, amma zan fara gabatar da shirin kafin bakin na musu shiga. Kamar yadda mun sani, muna ba da nomban wayan da ana turo sakonni a cikin wannan shirin. Nomban da ana tura sako kuma shine 080 tara daya tara biyu a karshe. 080 tara biyu a karshe. Wannan numban waya sako ne kada ana tura bana a ciki. Sannan kuma bayan karanta sakonninku muna ba da dama kowa ya kira ya fidi albarkacin bakin shi akan maulidin da nuna tattauna akai. Ko ba ka ba gengiride? Akan maulidi ko? Ba ka ba ni? Gengiride kenan. To wannan haka yake. To kamar inda na fada muku bakon nawa bai kasa a kai ne bo gagiri da kaninga koya mu Hausawa mana, kaninga koya mu Hausawa dala. Bakon namu bai kasa da kafa ba, kasa da kafa ko to muna cikin tattaunawa sai ga bakon namu ya zo wanda na ga ya sha no respect gagiri da in ka no respect to bako muna maka barka da zuwa wannan shiri na Najeriya da ya harshe dambam da fatan ka zo cikin koshi lafiya. Alhamdulillah ka zo cikin koshi lafiya kenan ko. To wannan haka yake dan matashi kenan wanda ya dade yana tare da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan yana daya daga cikin waɗanda suke tare da wannan shiri na Najeriya daya harshe dambam. To kafin mu shiga su gurugurun dum bari mu je ga Samson haya Sani domin ya dan ba mu kare dan ba bakon namu ruwan sanyi ya sha dan naga yana tizufa. Don haka Samson haya Sani idan kana tare da mu ka dan sa mana mu girgije ka dan kafin mu dawo ka inda na gare ki.
wannan haka yake gangare da kaji wani waka ka cibus to gangare da kai maka cibus to wannan haka yake to kamar yadda mun fada muku muna tare da dan matashi wanda kamar yadda ya fada mana a koda yaushe handspring menene ana ce mishi earpiece nashi yana nan ba shi da wani tasha da yana kasancewa da shi tun daga safe har an rufe kamar DITV Alkhairi Radio to musamman yana da daga cikin masoya wannan shiri na Najeriya da harshe dan ba to kamar yadda muka yi maka barka da zuwa to ya kamata ka fada ma masu kallo da saurare yanzu haka a gida cikakken sunanka daga inda ka fita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أما بعد sunana Mustapha Ahmad masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akaramaka Allah ana doka zai a fara buga mana tafsiri ne ashe to bari ce wa alaikum assalam kar mu yi laifi tun da kai salama kana daya daga cikin wanda suna tare da wannan gida ne DITV da Alheri Radio mai da kafa da baka san iya shekaru da kai kana kasancewa tare da wannan shiri ba amma ga shi yau ne ka fara shiga wannan gida kuma cikin shirin Najeriya da harshe dan ba gaskiya ne menene ya jawo hankalinka wurin ganin ka kasance da DITV Alheri Radio wato DITV Alheri Radio tasha ce wadda duk mutumin da yake sauraron ta kuma yake jin ta zai ilmantu zai faɗakantu sannan zai nishaɗantu da abubuwa mabambanta abubuwan da ya sani a ƙara sanar da shi wanda bai sani ba ya san su wanda ya manta da su ma a ƙara tunatar da su a ƙara tunatar da shi da su ta hanyar kaman abubuwan da suka yi shekaru da ya dama ana dawo da su mu wanda lokacin ma da yanda Hausawa suke cewa kunne ya girma kaka kunne ya girme kaka dala kai mun da zan gani ya zai ayi kunne kuma ya girme kaka kunne shine ya girma kaka shine ta yadda abin da lokacin da baka zo ba ma'ana lokacin ba a haife ka ba kila ma ba a haifi baban mutum ba amma lokacin abubuwan sun faru amma yanzu gashi ana dawo da su kamar yanzu ne suka faru ana sanar da mutum gashi yana kallon su ko kuma yana majin su wannan shine kunne ya girma kaka to ba wai zumu ya kure ne da kai ba a matsayin ka ne masoyin wannan gida na DITV Alheri Radio na'am wani shiri da shiri ne kana bibiya wanda suna burge ka banda ma wannan Najeriya da harshe dan ba shirye-shiryen da suna burge ka wannan gida wato ina saurara shirye-shirye da dama akwai ga fili ga doki wanda Awal Abdullahi da Suleiman Sani Muhammad suke gabatarwa a yanzu ina saurara shirin nan ina bibiya shi sosai sannan ina saurara babban gammu yawwa wanda duk ranar Lahadi ake gabatarwa a ranar Asabar ake gabatarwa sannan ina sauraron zare da abawa jele da tabawa yawwa wanda zare da abawa jele da tabawa wanda duk ranar kullum zuwa duk litinin zuwa juma'a ake gabatarwa a wannan tasha 11:30 sannan ina sauraron gobe da labari tun lokacin da Maryam Alamin Usman Allah ubangiji ya ji kanta take gabatarwa wanda lokacin da ina sauraron shirin nan sosai ina jin daɗin shi wanda ko kuka aka zo ana yi aka ce ana yin kuka ko mace ta yi kuka ko namiji sai ta kwatanta Allah ubangiji ya mata rahama ina sauraron irin wannan shirye-shirye daban-daban ina sauraron gari ya waye ina sauraron mushakata Allah ya ji gargabiya Allah ya ji dara mishi rahama da sauran shirye-shirye mabambanta suna nan da yawa ina sauraron yaki da suna wanda Yakubu Marige yake gabatarwa shirin nan na to yanzu a misali ga ka a cikin shirin Najeriya da ya harshe dan ba kuma shirin Najeriya da ya harshe dan ba yana daya daga cikin shirin da ka ce kowane durba kana kasancewa da shi shi wannan shiri na Najeriya da ya harshe dan ba me ya jawo hankalinka ne ganin cewa kana kasancewa da shirin dalilin da abin da ya jawo hankali na wannan kasancewa da wannan shiri shine wannan shiri ya kasancewa kaman wata mahada ko in ce gada wadda take hada al'umma mabambanta kabilu ma'ana yare daban-daban da addinai daban-daban wajen a nuna cewa ni da kai ɗaya ne za mu iya taruwa mu samu da cigaba tsakaninmu ma'ana mu zama hannun hagu da hannun dama wajen a ce wannan ya cuɗi wannan wanda ya wanke wannan wanda ya wanke wannan ni in amfanar da kai da abin da nake da shi ta bangare na kai ma ka amfanar da ni to wannan shiri ya kasance yana nuna
masu nuna wariya na launin fata ko wariya na yare, yana faɗakar da su gane cewa wannan duk ba shi bane rayuwa, su gane cewa abin da yake rayuwa shine in san cewa ni da kai ɗaya ne. Abin da ya kamata mu shine mu taru mu taya za mu samar da ci gaba a tsakaninmu. Wannan shine abin da ya ji hankali na wannan sauraron wannan shi. To matsayinka ne wanda kana tare da mu. Na'am. Duk wanda ya zo na kujeran wannan sai mu yi mata tambaya. Na'am. Domin an ce bil adama tara ne bai kai goma. Haka ne dan adam kenan ko mu kenan. To duk iya kokarin da kuna ce muna yi muna jin daɗi. Amma ai a matsayin mu na dan adam ba ma rasa kurakuren da muna yi. A bibiyan da kana ma shirin Najeriya da harshe dan ba. Wani abu ne kana gani wanda da a ce kamar da mu dan jala da zan mu jala domin kara isiri muku da abun da kuna so. Gaskiya ne ni ban ga wani abin nan ba. Idan Hausa suna shawo idan amarya ba ta hau jaki ba ko ba za a dora mata kaya ba. Amarya idan ba ta hau jaki ba matan da yan siyasa buke nan shine amarya wanda aka aura. Okay haka ne duka diya ne. Yawa idan ba ta hau jaki ba za a dora mata kaya, ma'ana idan ba dora ta, ma'ana idan ba a yaba wa mutum ba to bai kamata a kushe mutum akan abin da yake yi ba. GITV suna matukar kokari da Alheri Radio wajen faɗakar da mutane da wannan shiri. Mutane su gane cewa ba kabilanci ko nuna yare ko nuna addini cewa ni musulmi ne kai kirista ne kaza na tsaya ina abin nan fada da kai, wannan ba shi bane. Wannan shine abu ne wanda ya kamata ni mai addini na ya ce mu, kai ma mai addinin kai ce ma. Duka ba wani addini Christianity ko kuma musulunci, babu wani addini ɗaya daga cikin su wanda ya ce in yi fada da kai ko kai fada da ni. To kaga ko DITV ni ina goyon bayan su 100% kuma ina yaba ma DITV da Alheri Radio wajen kawo wannan shiri. Ni ba abin da zan ce musu illa musu addu'a ubangiji Allah ya kara musu jagoranci akan hakan. Gaskiya ina jin daɗi sosai. Muna godiya. To amma tun da kake fara mana kalubale wani abu ne kana ganin da a ce zai adada kara mana cikin shiri dim ko mu kara yi zai mu sakon zai isa fiye da yadda muna yi a yanzu, wato kara mana karfin gwiwa abubuwan da kana tunanin da a ce zai a kara cikin shiri din watakila da ya wuce inda ya kuta so din wurin nishadantarwa, fadakarwa da ilimantarwa din. Gaskiya ne, wato kaga a cikin shirye-shiryen ina bibiya akwai lokacin da zaka ga ana kan kawo malaman addinai bangaren Kirista da bangaren Musulunci mun su tattauna, domin idan ni ina jin cewa ni wannan an gayyato fasto misali, ina tunanin cewa ni wannan Kirista ne an gayyato nashi, in yana jin cewa ai bangaren Kirista yake bibiya shi ne addinin da yake kai. Sannan mutum musulmi ne an kira malami na musulunci wanda ya san a ƙarƙashin addinin da yake wannan malamin yake, kuma ana gayyato irin wa'annan bayan Allah wanda wannan zaka ji sun tattauna, wannan zai kawo abin da addinin shi ya ce, wannan shi ma zai kawo abin da addinin shi ya ce. Za su tattauna akan cewa ga akan maudu'in da aka ba su, cewa ga abin da addinin Christianity ya ce, ga abin da musulunci ya ce, domin a gudu tare a tsira tare mu zamanto cewa tsintsiya daya maɗauri daya, dukkan mu yan Najeriya ne ya andora ka daya. Yawwa tsintsiya daya ba a dauri, tsintsiya daya ka ce ba ta shara. Wai kai in tumbe ka ma Hausawa ina ne? Saboda na san akwai Hausawa bezege-zege, akwai Hausawa Musokoto, akwai Hausawa Mokono, akwai Gogombiri, wanda an yanka nan, Hausawa da an yanka nan. Wati ya gokora Gogombiri salam alaikum. To kai Gogombiri din ne ko wuliri ne ke? Ni bazazzagi ne. Bezege-zege ruwa biyu. Kai bai da ke saboda ka sai gida na nasu ne, saboda haka ne ka yi wani obarakatos, saboda kare ka je shiga a gida ce a malam kai mu kono ne sai ka da yala kai ma di to kai kokari ya wannan gaskiya ne. To Samsu haya sani na gina ta fama da abinci. To kai sai bari mu je ga abun da zai mu tattauna akai, wato maulidin da zai mu tattauna akai kenan. Amma dai kafin mu je maulidi din bari mu dan kara sha ruwa din, saboda mu gida nan fa duk bakon da ya zo muna biri shi ya sake ya wala
ya ji dadin shi ya balantana kai da yau farkon zuwan ka don haka bari mu dan kara shakatawa idan mun dawo sai mu shiga kai sai ga maulidin da zai mu tattauna kai gare ku wannan haka yake to kama inda mun shiga shakatawa muna cikin shakatawa sai ga dia bakon namu da mun fada muku ya shigo kuma kai sai zan mu je gare shi ku ji wane ne bakon da sunan shi da wani kabila ne daga inda ya fito to bakon muna maka barka da zuwa ya gida ya aiki ya kokari to sanu da zuwa zaka fada musu cikakken sunanka da yarenka da inda ka fita kuma to na gashi da ku a cikin suna Yesu ko ni mai suna Musa D Anderson wanda aka fi sani na Dio Billy Caronto ni mutumin kabilan Surubu ne daga karamar hukumar Kauru jihar Kaduna. Musa D Anderson. D Anderson. Yes sir. Suburu
Surubu. Kurubu. Surubu. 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 Yes. Ina gane surubu. Yes sir. Surubu. Yes sir. To muna maka barka da zuwa wannan shiri na Najeriya da harshe damban. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Wannan shiri na Najeriya da harshe damban shiri ne da wannan kafa ne DITV, The Alheri Radio aka kirkira domin hadin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Yanzu ga Hausawa, ga ni Igbo, ga Kasuburu, Surubu. ga Kasurubu. Yes sir. To wannan shiri yana hada kabilu daban-daban mu tattauna akan hanyoyin da zai a samu zaman lafiya musamman a tsakanin kabilu. Sannan muna tattauna yanayin aladu wato menene ana ce culture, yanayin culture ne aladunmu a nan Najeriya Najeriya na daya daga cikin kasashen da Allah ya musu baiwa ne kabilu daban-daban amma a kasan ba ma girmama kabilunmu da yawa ba sa girmama kabilunsu wasu ma bisu son waye nan menene sunan kabilansu ba. To kai sai za mu so mu ji wani yare ne surubu wannan? A takaice surubu yare ne da take a kudancin Kaduna a jihar Kaduna. Kamar yadda na faɗa lokacin da na gabatar da kaina a karamar hukumar Kauru a masarautar Kumana wato Kumana Chiefdom. Kauru, Kaura, Kauru, not Kaura. Okay. Ba Kaura ba Kauru, that is Samunaka site, which is a formal Samunaka. Kuna mu kata de Kurama kenan. Akwai Kurama, akwai Chawe, akwai wani. Muna muku tare su. Okay. Yes sir. Okay. Masha Allah. Wannan kabila a wani local government da wani local government ne suka fi zama fi inda aka san soso me ana ce soso gangare da origin ko asali go yawa to a takaice surubu su yar asalin Kaduna ne a jiya kamar yadda na faɗa sun fi yawa a Kauru karamar hukumar Kauru amma akwai wasu bangaren da suke lere local government former Samunaka local government akwai wasu bangaren da suna zangon Katab muna sharing boundary da Katab. Kuna wurin bakin kogi kenan? A Chawe ne. Okay, fadan Chawe ko Chawe din? Ko fadan Chawe daban? Chawe is a general tribe. Fadan Chawe is their palace center. God bless you, sir. Yes sir. Allah sai. Yes sir. To na sai masu kallo da saurare za su so su ji menene asalin tarihin wannan kabila ne Surubu. To a takaice mutanen Surubu mutane ne da suna da dogon tarihi ko ba gaskiya bane domin duk mai rai da ka ganshi ya fito daga wani wuri zuwa wani wuri ta dalilin wani abu a wani wuri ya makale ya ci gaba da rayuwa kenan. A bisa labari da kakanni da iyaye suke bamu mun fito wurare daban-daban mun yi ta yawo domin an san mu da kiwo da noma. Kuma kama Fulani ne kenan? To ba Fulani ba. Kama ne ga wani daga fada. Kama da wani ba ta wani. Duk da na ga kun zo da abokina pastor amma me ne dangantakan tsakanin Suburu da Buju? Na gode maka domin Surubu da Buju bari in ce da Katafawa muna wasa irin wasa wannan ice ni ne sarki wancan ice shi ne sarki to da Katafawa da Buju su kusan yan uwan juna ne har ma da muruwa daga gorar sauransu to kaga to abinda muna yi da baka tafi kaga zamu yi shi da Buju mu kuma yi shi da sauran yan uwa na kudancin Kaduna amma har yanzu baka fada mun da kai da Pastor Obed Jonathan su wane ne mai gidan wani? To tsakani ga Allah ne ga san ita wannan rayuwa kakani sun fada mana mu muna ci gaba da kai ba ka ji tsoron pastor ka fada gaskiya a matsayin gado mu ne sarkin su wannan haka ne shi yasa na ga ya zama bodyguard na kuma ya kawo ni wannan gaskiya ne yasa to muna so mu ji tarihin inda suka fita kamar inda ka so ka fada mana a gaskiya ne na ga maka ga inda Surubu sun fita yanzu a matsayin bisa shekaru da sai dan fada waiwai bisa ga yadda aka ce mana ko ba ka ba ka amma waiwai din mutum ne ba kana wurin ba ko gangari dai yawa ko kamar yanzu gangari dai wannan ai mutum Niger ne amma shi bai zai san ina ne ya fita a Niger haka ne kamar yadda na fita cewa mu masu noma da kiwo ne kuma ka san mai nema da kiwo
yana neman fatan land da ya zauna. Mun taso ne ake cewa far north ko something like that, somewhere Adamawa, Maiduguri, coming to Kano, from Kano somewhere to Niger State, from there down to Southern Kaduna. Amma na gan yankan ka da yan yaka iri ne zage-zage ne ko kanawa ne. Idan ala dai baka yi magana ba zan ce wannan mukunu ne. Saboda yanda an yaka na uku anan da ana. Ko dai kuna da dangantaka da su kanawa din ne. Gaskiya kamar yadda na faɗa. Ka san shi mutum ya zauna a wuri dole ya digo al'adan wancan mutane da wata abin da ya sinta mai kyau ya wuce. Ya ce ya sinta mai kyau ya wuce. Mummunan da ya gwani musu shi a wuri ya tafi kaga to dole akwai wasu abubuwan da za su shiga juna. Ai ko duk wannan magnawa wasu suke tunani wani lokaci su ce bakano su ce afayi wato gara wasu su ce mada to kaga mai yiwa shigan iyaye suka ga abun yayi kyau suka yi ko ai to kaga al'ada ne wannan kaga to abun Najeriya ya zama da gari bambam din wannan gaskiya ne to yanzu abun da ina so in sani game da su yaren suburawa wannan surubawa yaya surubu suna yin aure saboda ina so kara mata fa yaya yanayin aureyantaka yake ko aureyantaka aure a surubu da a kakani da kakani iyaye ne suka nema maka mata. Yes, kai kana nan a gida kana yawon ka kana kiwo kana noman ka kana menene naka can baka san hawa da sauka ba dai za zo a sanar maka malam kai saure ga matanka nan an riga an samu ma mata. Za su duba tarihin wancan gidan da za su nema ma mata. Mutanen yaya suke masu hali na kwarai ne ko irin dai kasan ba wanda zai so ma yaron shi wani banzan hali daga wani iyali so za karanci rayuwar wancan gidan so kaga zumunci ya hadu ga hali mai kyau to ya kamata ku bamu iri domin mu kaba kana nufin ku suburawan wannan dan mutum zai siya mata ba zai yi akan ba sai dai a hada yawa a lokacin yayan mu ba okay a yanzu fa a yanzu ka san zamani ta canza zamani kowa ana tafiya daidai da zamani yanzu ba gani na gidan TV ba lokacin can ina gidan TV babu to ga gani to amma duk da mun ji ana hada din wani irin abubuwa ne ana amfani da shi wurin yin aure yaren surubu yanzu kin san kama mu zai mu ce zai idan zai ayi aure wasu zai su ce za na ba da ladan noma zai doka ka ne akika gona a baka katon gona idan kai noma kin gane sai a ce to an baka mata cuta it's okay kai daidai kin kama akwai wani samso haya sani anan shi ma ai mata da an ba shi mata kyauta ne an kai shi gona yayi noma a kirishi sai an doka mata an ba shi yasa ka ga ai haka ne a dadin akwai wanda akan ba shi irin wanda ka faɗa saboda da shi gwarzo wato hero kenan okay I understand hero okay a gane ko a shanin noma kana yi ba wata tantama ba wata gardama ba wani waye kai baka da kiwiya kana da hali mai kyau kana kwatanta gaskiya wani kawai shawa haka zai ce ma ubanka that is mahaifinka kai wannan yaron na bashi ya ta ya aura shikenan shi wancan uban in ya ga halin can gidan da kyau kaga an kulla zumunci aure ya tabbata ya siya mata an baka mata kenan wai shi ma menene kaman kagin ka ba mu muna nama manja a aladun kuma wannan suna nama doya shi ba zage ne suna nama doya kabilan suburu wannan surubu bai gina daga yau ka san kowa ya surubu menene abun da kuka fi nomawa bangaren ku daga an kawo shi za a ce wannan an kawo shi daga bangaren suburu a lokacin can gaskiya kaga aca kaga gurjiya ka san aca ko hungry rice na san gurjiya wannan kiremi abu da ana yi abin tuwo da shi ana yi abu barkace da kace da komai da shi ne sosai iyayen mu suke noma da gurjiya amma a zamani yanzu an fi sanin mu da noman masara
da rike shi wanda ya san gefen samu naka zai tabbatar ma da wannan. Kuma an ce ai ko manoma ne ana jihar Kaduna yana alfahari da yankin ku akai noma. Wannan gaskiya ne. To har yanzu dai bayan magana abinci wannan ne su buru wani irin sutura ne duk da yanzu haka wani ya ganka zai ce jekali ko turko ko gangare da watakila dai sai ka zai doka Hausawa ne wani irin sutura ne wanda daga ka ga mutum su buru ka san wannan su burawa ne. A da dai ka san iyayenmu sun daura wani abu da ake ce bante ko menene da fata da ganye dai irin lokacin da ba su tura ba irin yaji nan da za a yi a rufe asiri da shi. Iyayenmu sun yi wannan, mu da muka taso ba mu ga wannan ba, mun ga irin wannan nan nasara shi muke amfani da shi. Amma ga gaskiya da iyayenmu sun daura fata. Tun da mun ji su wane ne kabilan su buru, ainihin makasudin dalilin da ya sa an kirkire shirin Najeriya da ya harshe damba shine zama lafiya hadin kai a tsakanin kabilun Najeriya. To bari mu ji irin guduman da kabilan Suburu suna bayarwa wurin gani an samu hadin kai da zaman lafiya musamman a kasar mu Najeriya da kuma dangantakan ku tunda a bayanun ka nuna mun ka kirga mun kusa da yare biyar da kuna mawakata da su kuna ga wannan to wani guduma ne kuna bayarwa wurin ganin an samu hadin kai da zaman lafiya a tsakanin wayannan kabilu. To madalla kamar da kake tambaya wani irin gudunmawa muke bayarwa garin zaman lafiya, wanda ya san samu naka ya san gari ne na kabilu daban-daban, kananan kabilu da yawa kusan 20 amma ba su fi ba, saboda za ka ga wannan yaren duka a lokacin gwamnati guda biyu kamar kananan hukumomi guda biyu. To a masarauta kamar yadda na faɗa maka mana masarautar kumana, wannan masarautar shi ma yana da yarurruka daban-daban. Shi surubun na ciki, binawa, kono, dingi, rishuwa, rumaya, ruruma, duk suna cikin wannan masarautar wata chieftaincy. Binawa ne suna ana shiga ta mariri ko? Sai ka wuce zuwa surubu ba. Zuwa surubu. Okay, sai a shiga mariri. Sai a wuce binawa. Sai a shiga surubu. Okay, kuna noman jada da wake. Har yanzu dai ana noman gida da rake da masara. Ina jinka. So da shike na kira maka kabilu daban-daban, kuma idan kai dan Najeriya ne kuma dan Kaduna ne, in ka saurara da kyau da kyar ka ji wani hayaniya tsakanin kabilun nan a wannan yanki, ya nuna cewa akwai zaman lafiya, ya nuna cewa muna jin daɗin zama da juna, mun amince da juna, tunda har ma sarkinmu guda ɗaya kabilu daban-daban. Wato kana alfahari su Pastor Obejan Jonathan kun fi su tunda ku sarki da ya hada ku gaba daya ya doka. Su kuma su kadai da sarki da ka gani wato muna da hadin kai ke. Wannan gaskiya. Yawa. To bari mu je ga daya bakon namu. Duk da na ga yayi shuru. Kamar yadda ka ji mun fara tutunawa da shi bakon namu. Wannan shiri na Najeriya da ya harshe damba shiri ne wanda aka kirkira kamar yadda kana bibiya musamman saboda zaman lafiya da hadin kai. Wani wato guduma ku matasa kuke ba al'umma wurin gani an samu zaman lafiya shine makasudin kirkiran wannan shiri. Gaskiya ne, wato duk wani matashi na kwarai na gari, matashi wanda yake so ya nuna cewa gidansa akwai tarbiyya, farko abin da za a fara samun shi inda ana so matasa su zauna lafiya, farko abin da za a fara samun shi da shi shine ya zama cewa yana zuwa makaranta. Bayan ya je makaranta sannan a samu aikin yi, bayan an dawo makaranta kada ya zama cewa idan har za a samu matashi yana zaune baya komai, to dole zuciyar shi za ta rika saka mai wannan ta saka mai dauki kayan wani ta saka mai je ya faɗa ta saka mai wani abubuwa kala-kala daban-daban. To wannan duk wani matashi wanda yake so a zauna lafiya dole za a same shi da sana'a da zuwa makaranta. A gani kamar bangare na ni kamar yadda ni ma matashi ne, ina da sana'a ta hannu, kuma a ƙarƙashi na akwai yara wayanda nake koyar da su wannan sana'a. Wannan kaga gudunmawa ce, ita kawanta wannan gudunmawa ce ga al'umma.
kana nufi yanzu idan kana da sana'a ba za ka yi tunanin ta da fituna ko husuma ba kenan ai ba maka da lokacin ma da za ka yi tunanin wannan ai zuciyar ta in kana zaune ne baka komai shine za ta saka ma cewa je kai kaza je kai kaza idan kana da abin yi ko da wani ya takale ka da wani tashin hankali za ka kyale shi domin baka da lokacin ma da za ka saurare shi ma'ana abin da nake nufi shine matasa ya zama cewa ko da suna da aikin yi wannan shine zai samu duk wani wanda yake da hanya da zai samu matasa da aikin yi yayi iya bakin kokarin shi ko da mutum kwaya ɗaya ne wannan zai sa matasa duka a zauna lafiya. Kaji abun da da matashi ya fada yaya kake gani game da abun da ya fada musamman guduman da su matasa suna bayarwa yayi magana akan rashin aikin yi magana shi akwai alaman gaskiya ko akwai danjala da ya kamata a yi a gaskiya rashin aikin yi na kawo damuwa domin aiko littattafanmu masu sarki sun gaya mana rashin abin yi ya mai da kai bawan iblis domin dole baka da abin da za ka yi to ga wani ya baka aikin da za ka yi can wata shi ne shaidan ba tunda baka da abin yi so rashin aikin yi yana da damuwa kwarai ga al'umma kowace al'umma wannan gaskiya ne to ina ganin bari mu je ga masu kallo da saurari kar mu cinye abin mu da mu bude musu layi mu ji ta bakin su game da wato muhimmanci rike wato al'ada culture kamar yadda ka fada da kuma guduman da kabilu zai su ba al'umma akan zaman lafiya da hadin kai amma kafin mu je ga masu kiran waya bari mu fara karanta sakonni masu kallo da saurari na farko akwai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ina fatan alheri sunana Muhammad Bello layin asibitin Rasraj Rigasa burina shine mu samu zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya wannan ya ce gaisuwa da jinjina bin girma a gare ku da fatan Allah ya kara dokaka ya kara basira daga AG Suleiman Galadima Road Rido bayan refinery wannan ya ce salam Najeriya da ya harshe dambam ina muku fatan alkhairi Allah ya kara Allah ya kai mu Allah ya saka maku da alkhairi kuma ina yi baki barka da zuwa da fatan zai ku tashi lafiya daga Aisha Maman Ahmad wannan ya ce salamu alaikum Malam Abdullahi ina muku fatan alheri da kai da bakinku a gaskiya shirin ya yi kyau ubangiji Allah ya kara hada kan mu a Najeriya amin naku masoyin DITV da Alheri Radio Pastor Obed Jonathan daga sabon tasha to Pastor Obed Jonathan muna godiya da wannan kokari wato Pastor Obed mutum ne wanda yana son zama lafiya duk inda zai je zai je zaman lafiya to muna godiya Pastor wannan ya ce sunan sannunku sunana Tamko daga unguwar Romi ni dai ina jin dadin wannan shirin domin za ta hada kan kabilunmu da kuma zaman lafiya da fatan zai ku tashi lafiya na gode to mun gode wani ne sunan shi sai wani ya ce salam wannan gida na rediyo mai albarka mai alheri mai suna alheri ku ci gaba da wannan shirin yayi daidai kuna yi muna ji dadi in kun bar zai mu je haushi mu ma ku ci gaba da kasancewa da mu idan kun ki zai mu je haushi ko gangare dai wannan ya ce salam shirin Najeriya da ya harshe dambam sunana Babangaje officer dan mutan kasuwan Birci ina muku fata alheri sannan muna yi ma baki barka da zuwa to Babangaje muna godiya wannan ya ce sunana Muhammad Talib dake Kajuru barkan ku da wannan lokaci da fatan zai ku koma lafiya to muna godiya wannan ya ce DITV na gode da wannan shiri ina jin dadin shirin muna jin dadin shirin nan muna roƙon Allah ya zonar da ka samu lafiya daga John Babun Kufena Rubu Igabi wannan wani unguwa ne wannan Rubu Igabi wannan sai dai mutum bi Pastor Jonathan wannan ya ce sunana Kefas Yusuf daga Kufes ina ne Kufes ne Gwaraji Road ko karamar hukumar Igabi Kaduna State
don Allah yana son ku ci gaba da fadakarwa da ilmantarwa musamman akan zaman lafiya da haɗin kai. To muna godiya Kefas. To sai wannan kuma ya ce mana assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi da fatan kuna lafiya, muna jin dadin wannan shiri daga maman Zara hayin damani. To maman Jala muna godiya. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, salam DITV da Alheri Radio, kai ma salam. Wannan kuma ya ce salam, sunana Musbahu Makarfi Road, ina muku fata alheri. To Musbahu a ringa sa cikakken address. Wannan ya ce assalamu alaikum, sunana Umar Alkanawi, gaskiya shiri naku yana fadakarwa kuma yana wayar ma da al'umma kai akan hadin kai da zaman lafiya. Ku tashi lafiya. To muna godiya. Wannan haka yake. To kai sai bari mu je ga ku masu kallon Isra'ila, na gan sai pipi ko gangare dai kar mu cinye mu kare. Anan akwai 08 hudu biyar shida takwas bakwai uku sai biyar a karshe. Sannan akwai 09 shida biyar daya hudu uku shida tara a karshe. Number nan za ku kira, amma ku fadi alheri fa, saboda mu suna mu ma alheri. Amma idan ba za ka fadi alheri ba ka ja baki ka yi shiru ko gangare dai. Allo. Allo. Najeriya da harshe dan ba. Ya murya wasa yana maka barka da yana maka da shi. To ya murya zawa na jin ka. Ba sunu baki sai dai ya murya sawa. A to ka bari ni gaba ga so mana. A ba kai sai masala na da kai kenan. Mai Madina maka barka da zuwa. Ina na musaddiq ma to. To musaddiq ai ka sin shi ko? Muna jin ka. Mukuru Sadiq muna tare da kai. Ina ka kai matan kuma ko ga ba ta kudi mota ta koma gida. Mata na ta tofi gona. Su suna zuwa gona mu muna fita nema. Lallai. Wata kuna gonan gaba ɗaya ne ai. To haka ne muna jin ka Musadi. Abu da aka tattauna da wannan bayan da baka da kai. Amin. Maudu'in mu na shine akan kike al'ada ko? Musamman yaruka da gudunmawan da yarukan za su ba wurin hadin kai da zama lafiya. Kato zaman lafiya da an ka duba ma ko a gwamnatin dai wurin babu gwamnatin da za ta samu ta cika idan babu wannan zaman lafiyar nan. Barashi. Kuma daga bangaren kabilun da muke da su kamar dai akan dan samu wani lokaci akan dan samu hayaniya to amma dai da sa da wasu lokutan zuwa yanzu haka an dan samu sauƙin abubuwan kamar suna iya cewa mutane kawai su ya dan waya kan to mun gode Musadi, mun gode sosai. Da fatan na fita shi a Allo. Allo. Hello. To muna tare da kai. Ya gajiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To Umar suna muna tare da kai. To baki ne ba ko daya ba. To muna jin ka. To shiri ma na jin dadin da kuna kasancewa da mu. To mun gode muna godiya. Allo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. To barka ki dai. Kana tare da Zara daga hayin Malam Bello. To Jara don kwalisa muna jin ka. Ina Anti Fati ta shiga yau. Anti Fati ya je gona. Ba dai ta gaji da halinka bane ta yi ya. Kai, kai magana. Ali na bin chawo ne, mata berekete suna so zan siye su. Hello? Muna jin ki a gurguje. To amin mun gode jala dan kwalisa. Hello. Hello. Anyamuri. Ni ne na. Anyamuri. Muna jin ka wake magana. Ko sai an dan. Kuna tare da Abubakar Baba Amira da ke nan goma. To Baba Amira a gurguje dola. To ya ayyuka kokari. Lafiya kullu. To kai da baki da muku fata alkhairi na musu kuma san da zuwa. To ni da baki mun gode. Dan kotu ne aka ce ko bakatare. Wana surubu ne kai baka maka nan Kaduna baka san suburu ba? Surubu. Surubu. Surubu
surubu kai an ce surubu Turku. hey wana Ina mai fata alkhairi. to ya gode sosai mu ma muna godiya allo Assalamu alaikum. wa alaikum salam Yawa, suna Salis Muhammad. to salis muna tare da kai Yawa, ina yi baki barka da zuwa. to baki suna maka Allah ya mai da su gida. baki suna maka abirka da kasancewa da mun ma Yawa, yanzu. to mun gode hallo Assalamu alaikum. wa alaikum salam Ina muku barka da rana. to barka ka dai a gurguje dola pastor ba ko akwai wannan ya ce salam suna nasu radio tela kasuwa birci yana yi maka fatan alheri wadda fatan ka kawo mai saraban gurjiya bai sani ba ko ya sun ka ne alo Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. wa alaikum salam Najeriya daya. harshe dambam Najeriya daya. harshe dambam To ina mata fatan alkhairi kuna magana da Balaraba mai kyau daga Kinkinau. to me ce mis mun gode Wannan shiri yana burge mu sosan gaske yana nishaɗantar da mu kuma yana faɗakar da mu muna muku godiya. ala sirki mu ma muna godiya mu ma Muna gode dukkan hukumomin da suke gidan DITV muna godiya. Muna so kuma Allah ya kawo mai ɗaukar nauyin wannan shiri don ba ma son a daina muna so a ƙara ma lokaci ne. wannan gaskiya ne mun gode ga gwalaraba ne ko Yawwa to godiya nake ku tashi lafiya da bakin zauren nan gaba ɗaya ina musu fatan alkhairi dukkan su a gaishe da su da mai gabatarwa dukkan ku na gaishe. to duka mu mun gode buhu me kemis allo allo A Najeriya da harshe dambam ni ma wannan shirin ya furge ne na muku fata alheri wallahi. to wa sunanka Suna na mun tari daga hayin zamani. to mun tari mun gode sosai mun gode sosai Yau ban ga mutanen naka ba kai ga dai na ciki. su tafi gona kin sai abu mana hada da gona An suna da nan kai kafe a shago kada kawo allo Salamu alaikum. wa alaikum salam Najeriya tsawa harshe dambam banban Najeriya. wannan haka yake haka ne mun gode To gaskiya mun ji baki Allah ya saka da alheri in muka ce za mu shari'a kan bayanan su gaskiya babu lokaci. wannan gaskiya ne amin mun gode to mai jarabiya duk mutanen da sun kira suna yi muku barka da zuwa ne barka da zuwa wannan ya nuna an ji daɗin zuwan ku kenan Halo. To yanzu akwai mutanen surubu da suna tare da mu a daidai wannan lokaci. Ya kamata ka musu saboda kare wasu masu kai su doka kai Hausawa din ne. To da yaren surubu dun muna so ka ja musu hankali akan muhimmancin kasancewa da DITV da Alheri Radio da kuma hadin kai a kasar mu Najeriya. To ku baure ni da yare ko? Sosai. To kaman kennen ko produce bevene na kini urara ko vervene gudiya TV. Kusuna suni anaure kuma ne koti. Iran maneti a jarana sam. A junya kumin. A ju uringo tomin. Amaneti arni kusiken kanere. Musamman a ta kama jamborono ilimi ke neman ilimi ce to sai mu koma neman ilimi na ga wurin mu jamborono a warko anato amen duba di kawane kiranwa son su kanga di manete wuri ayubte te wuri na te wuri a warko diri ugaban ushiruru na Allah Najeriya daya harshe daban-daban ushiruri unkusonu mane te hir atekre
ayran wani yaramirin Geram kore. yaramirin A yaramire. gagar dan su ce yaramirin Yaramure. mu zama da Mu zama da. To yaramure. yawa Yaramure. To ta bangaren ka. na'am Me za ka iya fada ko abun da kana so ka fada ma masu kallo da saurare wanda wutakila ba mutum bai ka ba. abin da zan gaya wa masu kallo da sauraro shine wannan shiri yana da matukar faɗakarwa, yana da ilmantarwa, domin yana da wa'azantarwa. Mu rika sauraron wannan shiri a Najeriya daya harshe daban-daban, amma akwai wani abu wanda yake burge da wannan tasha. To na zo ban faɗa ba, dama na jira a bani wannan dama ne. okay. Wato mai gidan nan yana matukar burge ni, ban taba ganin shi ba. Dr. Hakim Baba Ahmad yadda yake gudanar da rayuwar shi, ina son mutum mai saukin mu'amala. Yadda yake mu'amala da ma'aikatan shi, mu'amala sassauka. In ya kira waya baya ana wani shiri haka, in ya kira ba za ka taba cewa shine mai gidansu ba. Za a yi ta wasa da dariya. To abin yana matukar burge ni, yana ƙara jawo hankali na ƙara sauraron wannan kafa. Kana nufi sauran manyan mutane su yi koyi da shi baya goya marayu ko? Gaskiya ina kira ga dukkan mutane su yi koyi da bawan Allah nan, domin mai rayuwar shi ni tana burge ni saboda yana saukin mu'amala. Wannan haka yake. To kun ji abubuwan da mun tattauna da bakin namu. To da fatan zai yi koyi da shi baya goya marayu. A madadin bakon namu ta hannun dama menene zan ce Malam Musa, sai kuma daya bakon namu wanda suka tara mana har shirin ya kai muku yin da kuna so. A madadin shugabannin gidan rankataka tun daga sama har kasa, sai kuma wanda yana shirin neman aure gangare dai a can akwai Samsu haya Sanu da makocin shi Abdullahi. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Najeriya daya harshe dan ba. Una bye bye.